Ku dai ku kasance da jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taba ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, sunana Abba Awwal dan Madara. Wanda ya fito a cikin shirin jikokin Arewa a matsayin Starwood. Sunana Hassana Muhammad, wacce aka fi sani da Shalele. Ni ce wacce na fito a matsayin Yasmin. Umar, na duduba kun ina ban ka ba na magana nan? Burge. Sunana Ismail Sagir, wanda aka fi sani da S Toki. Ina son magana da ka. Fadi, ina jin ka. Sunana Abubakar Abdullahi Salu, wanda kuka fi sani da Abba Chana. Wanda ya fito a role ɗin Sadiq ɗan Alhaji cikin shirin Jikokin Arewa TV. Jama'a, sunana Fidosi Ibrahim, wadda kuka fi sani da Fidosi Jaruma. Na fito a Jaruma Zainab, amma an fi sani na da Zi a cikin shirin Jikokin Arewa TV. Sunana Bilkisu Abdulmuni. Wacce ta fito a matsayin Humaira a cikin shirin Jikokin Arewa. Sunana Fa'iza Salisu, wacce na fito a cikin fim ɗin Jikokin Arewa a matsayin Mufidat. Sunana Usaini Ali, wanda aka fi sani da ɗan Usaini. Wato Rija ba wajen wasan bakawo ba ne. Wata siyarar da yinta ba. Ni mawaƙi ne, sannan kuma ni jarumi ne a cikin shirin Jikokin Arewa TV. Wannan fito a matsayin lawan ɗan ƙwaya. Sunana Nura Ismail Inusa. Maira. Na'am. Lamka. Ya wannan. Wanda kuka fi sani da Afan a cikin shirin Jikokin Arewa. Wallahi Mubida, sannun ku da zuwa. Yau sannu umma. Tani ni ne Safwan Abdullahi. Wanda aka fi sani da Safuwa Nuhubi So. Sunana Hassan Muhammad, wanda aka fi sani da Adda, wanda ya fito a cikin shirin Jikokin Arewa. Nawa ne jaka biyar? Nawa ne jaka biyar? Mashin ne ba ina nunawa kana gani? Mashin ne ba inda ba za ka je da wannan mashin ɗin ba a garin nan. Lau, haba lau, dan girman Allah ka ce ta. Sai ka kace min kwastoma, ya wajen sana'ata ka zo kana sha min sigari. Ina Usman Ahmad. Inkiya Innanu. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ashir Abubakar Inkiya mai zamani, darakta na cikin shirin Jikokin Arewa. Ku kasance da mu a canal ɗinmu mai suna Jikokin Arewa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kamal Maru Kawo, wanda aka fi sani da barista, manajan tashar Jikokin Arewa TV, wato canal ɗinmu ta YouTube. Ku kasance da shirinmu na Jikokin Arewa da zarar mun dora a cikin tasharmu yar yayi ta Jikokin Arewa TV. Da zarar mun dora ka shiga kai sacin ɗinmu cikin Jikokin Arewa TV, sai ka danna ƙararrawa. Ko da yaushe daga mun dora shirinmu za ka dinga samu mai nishaɗantarwa ne, sannan yana da ilimantarwa, kai in ce har ma da wa'azantarwa. Kude ku kasance da Jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taba ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.